hagu mai me yasa baka je gurin aiki ba wallahi tallahi mama jiya ne nayi masifar overhaul saboda nayi aiki da yawa gaba ɗaya ji a gajiya na dawo kai sunan kai ga cike su kai ai mama ki bari kawai ka jiji assalamu alaikum mazar ya yi cike dama kuma ba ku fita bane ba kan wai wallahi a to ai shikin wallahi ina fada ma aiki ne je mun yawa na gaji yasa yau gaba ɗaya yake zauna a gida kawai kwana biyu ana kan wahala wallahi sai sai na kuwa dan ma'aikatan nan ta tsika kagan yara har tsalle suke sun samu aiki ba hago ai ba har aka rabi ta zo da mai abaye ce ba kabo nan fa da ta ce sa na mara gone kekin sani duk wani aiki duk da ba a yi shi a duniyar nan dan iya yi da karfi fa kin sai dai wai ka bake rubutu fa kin ga nuna kalli eh na ga alamu ga biro nan ya fito ga ink din biro nan duk ya tattake maka hannu sai ka dan dana dai ka jijiya haba yawa ka sake da ka san doka maza ba bag Mr. dan doka ake kire babu kage fike gurin press kai wani kau babu ka samu jinya babu duk da zaka ga ba dai kun canja haka alam masani zaka iya kuwa kai dan iya kin sai dai wai masani dina ya ne zaka ba dai kun canja mun wallahi ne mun ku nake ruwa a tallo kin ji na ji labarin gaba ki ɗaya yanzu aiki kuke a wahar a karami na cikin wallahi ba zan yi kasa a kuyo ba na san tsofaffin abokanai na ne za ku taimaka mu ma mu sani kuma yadda Allah ke muke kan ma a taimaka mu a neman mun fa a wahar a karami nan ni ma dan dan kaza a gudina na ba ko ma bayani ba ko aje ciki ba ai ina faɗa ma eh ta kai da duk wata wani wannan wani ali da ka shiga ciki yanzu matsalar ka ta warwa ne na isar zai kin sai dai wai ya sai da nai cike fayil dai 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 har guda 150 kudi fal sai yake so yi wallahi to ba ba shi malam masani ba mazala zaka iya kuma wallahi zan iya ai ba san wani abu ba a patrol din zan yi patrol din morning wallahi kin karfe 6 shine da rabi nake saka a nan patrol din ai kuka da gari Allah kai eh karfe na karfe 7 ka zo office dina zaka cike min wasu files okay to shi guys wannan ga ni a rana kullun yana cikin rana yana zagaye garin nan ya sun zai iya iska dan doka zai iya bare mu shigo da shi makaranta bravo shi zai ci gwan ina ba hago yake ah malam masani kin sai dai wai da wuri Allah ka san na so in shukar rani ka san yanzu ni girma ya kama ni da Allah hurry up da Allah ai man masani in je da kudi wannan aikin kun gama assalamu alaikum ina kwana ina kwana ina kwana ai lafiya ya gari ya aikin ya ina da tambaya ina da tambaya ina ne inda ake harkar bari a karimin nan to kuma sai nan naga yayi jeji jiya shi ne nake tantama idan nan ne a man nan wajen hado ne ko kin sai dai wai bari aka je mito wannan ne bari aka rani bago na'am sister mama bago go tamama ba shi wannan abin ka kaddi wannan ka fara karba ka ji ba shi bairo ba shi bairo signing mun da nake so naga an bani biro da files zan cike shi ne ake bani fatanya shi ne ban rabu ana to ai duk wannan abin da kake gana yi kai just up eh wa sai da riya a zauna dai ba abin da za a yi shine ne muka zo muka danyi wannan hira amma ni maka kama da zakai wa kin sai dai wai kin ga wallahi ina da patrol yau wurin a banza ai wallahi ko za ka mutu sai ka kai daga nan har karshe in ba ka ban kwace tan bubbar mama ah oyo Allah ha hau kunya barshi a ta yake watsa mun a kafa haka yake yake shi ga ba su kuya haka zai koya kin sai dai wai